Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu wanda suke kallo na a daidai wannan lokaci ni ne naku Ziko, ina muku fata alheri. Bidiyon mu na yau shine akwai wata halitta wadda ta fi kowa da kowa, ta fi komi da komi soyuwa a wajen Ubangiji Allah. Wannan halitta ce mai daraja wadda tana da daraja wajen Ubangiji sama da ƙasa, kuma hatta gobe kiyama wannan halitta ita ce ta komi da komi, ta kowa daraja a wajen Allah. Wacce ce wannan halitta? Ita ce wannan halitta wadda a lokacin da za a ɗaukar rayuwarta sai da aka zo aka tambaye ta aka ce shin tana da buƙatar a ɗauki rayuwarta ko kuma tana son ta ci gaba da rayuwa a cikin duniya. Ita ce wannan halitta wadda lokacin da za a zuwa a shigo a cikin gidan da zake sai da aka nemi izini. Babu wani halitta wanda mala'ikan mutuwa ya taɓa neman izinin shiga gidansa sai wannan halitta. Wacce ce wannan halitta? A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a cikin rashin lafiya na ƙarshe na barin duniya, a lokacin yana kwanci a bisa gadansa, a lokacin Allah ya aiko da mala'ikan mutuwa mai ɗaukar rai da sako zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikan mutuwa ya zo a bakin kofa, ya nemi umarni daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo a cikin gidan. An ba sa umarni, ya shigo. Daga zuwansa yayi sallama, ce assalamu alaikum ya rasulullah. Sannan ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana shauƙin ya haɗu da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mala'ikan mutuwa, ni ma ina shauƙin in haɗu da Allah. Sannan sai sakon da aka turo masa daga wajen Ubangiji, mala'ikar mutuwa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya ce in gaya maka kana son ka ci gaba da rayuwarka ko kuma kana buƙatar ka je a wurin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida ce ina buƙatar in je wurin Ubangiji na. Wannan shine a cikin wannan darasi abin da nake son ka gane guda biyu ne. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi karfin yadda kake tunani, saboda mala'ikan mutuwa bai taba zuwa wani gida yayi sallama ba sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko kenan. Na biyu kuma mala'ikan mutuwa bai taba zo ma wani sako, wani mutum, wata halitta da cewa tana son ta ci gaba da rayuwa a duniya ko kuma tana son a ɗauki rayuwarta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma daraja ta uku ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da cewa duniya wannan da muke cikin ta kaskantatta ce, duniya wannan la'ananna ce, abunda a cikin ta sai dai wanda ya yarda bi Ubangiji yayi aikin da Ubangiji yake so, amma Allah ya riga ya la'ance ta. Sannan kuma ranar tashi alkiyama a gaban halittun mutane, a gaban kowa da kowa za a ɗauko duniya a ɗauke ta a jefa ta cikin futa. Zai tabbatar maka da cewa duniya la'ananna ce, abunda a cikin ta wanda ya aiki na kwarai shine kawai wanda ya bi Allah, amma Allah ya riga ya la'ance ta. Sannan a ranar tashi alkiyama za a zo da ita da siffar wata ruwa. Za a tambaye mutanen da suke a gaban tashi alkiyama da mutane da aljannu duka za a tambaye su, shin kun san wannan tsohuwar wace ce? Sai su ce ma Allah, muna neman tsarin ka da mu san wannan tsohuwar wace ce. Sai Allah ya ce musu, wannan tsohuwar da kuke gani ita ce duniyar da ta ruɗe ku, ita ce duniyar da kuka yi ta abun da kuka ga dama a cikin ta, ita ce duniyar da kuka yi ta shagali a cikin ta. Ranar tashi alkiyama za a zo da duniya da fuska wata tsofuwa wadda babu mai son ya kalle ta, kuma babu wanda yake son a ce masa ya san wannan tsofuwar ko kuma yana da alaka da ita. Sannan ita ce duniya, sannan za a ɗauke ta a jefa ta a cikin wata jahannama a gaban kowa da kowa.